wallahi muna nan. Kai an gaya mana ma time din da yake dawo. Yanzu ma haka shi muke jira. Shi muke jira yanzu. Time din da ke jira dot a ce wuri yake shiga gida. An gama wallahi. Inda rabbana. Sai ga tsarin Allah. Kai fito mana da kudin nan. Kudi a nan gidan kudi? Kudaden da zai shigo da su jiya. Ko na kan idan ma kai kudi a nan gidan? To ku duba nan, zan duba nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban yaya, yan fashi sun shigo cikin gidan nan, yan fashi. Ina ne gani yake? Yan fashi. Ban gan shi ba. Yan fashi suna can falo. Suna falo. Da Allah kira mana yaran nan mana. Hello? Kai ce ko oga yana son magana da kai. Kai ya ne? Wai ya ake ciki ne sanadi ku shiru ne. Ko dai sai mun shigo ne. Kira Allah ka tsayin wayannan. Allah ya jawo mana kofar nan mu ci. Ke gaya ma wannan bindiga fa tana rufa mana asiri. Allah gyara. Gaya ma gidan Alhaji gidan Alhaji Dumjara da muka shiga. Ina gaya maka da sauti na. Gidan Alhaji Dumjara da muka shiga. Da ya san bindigan nan ba ta gaske bane. Ya fasa kanmu amma kake yi kan su fitowa ba Shi ne bai ma nake gaya wallahi. ya dinga an karewa ba ya gaya mu. Da rabbana ba wahala. Ina kudaden na gan ku hannu rabbana. Dan Alhajin ya je ya ɗebo su. Kadalla yara ta kuna nan shi zai nemo mu kudin ne. Fora uba ya karuwa mana ita. Yalla wa ida wace da Allah ta gaskance ba. Allah ya Ai babban ya duk sai ka ba su aiki. Wai wannan matan ne da ba. Wannan wanke maka ka saba shi babban yaya maka wanke. Wai wai ne uban ne ma wai tukun ne. Tashi. Wancan da ganin sa ma din shaye. Wannan din iska ne wannan. Kai goye mu TV na. Goge mu TV. Wannan wanke za ka sa shi babban ya shiga da kai wanke. Tashi. Wanke za ka sa shi. Wanke za ka sa shi babban ya tashi shaye yake ma wancan da ganin. Wannan ga sanan shaye. Wannan ma ka. Sannan ba da yau. Yau ce. Kun shiga gidan kun shiga. Kun shiga. Ba kun
a gidan ko zo neman su gidan shaura na fito na su je ma ɗan sa kun wancan gidan nan ne wai na in matan ne yan kai ma oga daga cikin da na bata ba ne wai kana laware ina lafiya take yanzu da bace mana sai wani gumi kake yi ba dole ba oga ma na oga ka tashi da fasa ma kai oga banza oga goge ta goge windon nan ka goge tagar nan ko sai na fasa ma kai ne wai kuma ɗayan to goge kai sharan nan da kyau mun kai yi da kyau ɗan shi ka ji wannan wallahi kyau ne ka rota wallahi wai wani yan dawa na fasa ma Gwamnati ɗin roba ya ƙare ga wani. me